Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa 'yan aji. A yau darasinmu na yau ci gaba ne na biology darasinmu na jiya. Wato za mu ci gaba za mu fassara characteristic of living thing, ɗabi'un ɗan adam da ɗabi'un duk wani abu mai rai, ko dai tsirrai ne ko kuma dabbobi. Number one ce movement, wato movement shine motsi, tafiya daga nan zuwa nan. Kun san duk wani abu mai rai yana moving, yana motsi ya je nan ya je nan. Sai nan number two shine respiration kuma shine shaƙan numfashi. Kun san dabbobi na shaƙan numfashi kuma suna fitar da numfashi, su ma itatuwa da tsirrai suna yin haka. Sai nutrition na uku kenan. Nutrition kuma shine yanayin cin abinci da mutum ya ci abinci. Kun san dabba suna cin abinci, su ma tsirrai suna cin abinci. Za mu zo mu yi bayani a gaba yaya dabbobi suke cin abinci. Sai irritability or sensitivity, su kuma wannan shine yanayin in aka taɓa mutum ya sani, kamar in ƙuda ya taɓa jikin shi ai zai ji dole ko, idan zafi ya taɓa shi dole zai ji. Su ma plant wato tsirrai kenan, su ma suna jin wannan abun kamar yadda mu ma dabbobi muna ji. Sai growth wato girma kenan. Kun san duk wani abu mai rai yana girma kamar yadda kowa yake girma, dabbobi da kowa suna girma. Sai excretion wato zubar da wani abu wanda bai da mahimmanci a jikin ɗan adam, kamar fitsari da zufa da sauransu. Za mu zo za mu yi bayanin su. Sai number 7 reproduction wato haihuwa kenan. Kun san tsirrai tana haihuwa, mutum ma yana haihuwa, da duk wani dabbobi suna haihuwa, shine reproduction. Shi kuma wannan number 8 adaptation wato adaptation shine yanayin zaman abu mai rai a guri, yanda in babu wani abu ba zai iya zama ba. Misali kamar a ce mu mutane ba za mu iya rayuwa a cikin ruwa ba saboda adaptation ɗinmu a tudu ne. Kun gane, su kuma kifi ba za su iya rayuwa a cikin wato tudu ba, akan tudu ba, sai dai a cikin ruwa. Shine ma'ana adaptation ɗin. Sai competition shine faɗa akan wani abu, wannan bai san wannan, ko kuma idan akwai abinci kaɗan masu cin shi da yawa za ku ga ana faɗa, ana cewa wannan yana cewa shi zai ci, wannan yana cewa shi zai ci. Da ƙarshe ma idan yunwa ta yawa har wani dabban yana iya kashe wani dabban. Sai number 10 limited of size shine duk iya girman abu, duk iya abincin da mutum yake ci ko kuma wani halitta take ci, idan har ta kai yanayin yanda girmanta Allah ya ƙaddara za ta yi, ba za ta taɓa ƙarawa ba. Misali yanzu iya abincin da za ki ba kare ko za ka ba kare, iya abincin shi komai yawan shi ai ba zai kai girman saniya ba ko, to shine limitation. Da ya kai girman shi ko ma me za ka ba shi ba zai sake girma ba har abada. Sai number 11 shine lifespan or death. Lifespan shine yanayin ƙaddaran shekarun da Allah ya yi ma mutum ko dabba ko wani abu, yanayin da ya ƙaddara mai shekarunsa. Idan shekarunsa ya yi dole ya mutu, ko ma duk daren daɗewa dole ya mutu, shine lifespan or death. Da fatan kun ƙaru da wani abu. Sai mun haɗu a darasi na 3. Mun gode.